mu'amala su mai wasu ƴan tambayoyi dangane da rayuwarka. Mutane sukan zargin cewa kaman kai kana ko amfani da ruhanai ko kuma sun ɗauke ka kaman wani shuguni ba tare da sanin haka Allah ya yi ka ba. Wai me ye gaskiyar lamarin? To shuguni yana shiga cikin mutane a ta hira da shi? Shuguni ya yi hankali ya kai. Ina shiga cikin mutane da tawa na san hirar da zan yi da sarkin Kano idan na je wurin shi. Ina san wanda zan yi da sarkin kasuwar Kano. Ina san hirar da zan yi da kai. Dan shekara 30 da dan wani abu. Na ko san hirar da zan yi da mai shekara 100. Ta ce na fahimci hankali na ba shuguni ba ne. Wato mutane ka san idan Allah ya riga ya kurzanta abu to komai sai a yaba mashi. Yawwa. Ai ka gani haka nan siddan mutane sai wani mai waka ya mutu sai a ce shata. Sai wani ko mai roƙi ko wani abin da aka muni har kallafe mutu sai a ce shata kaza kaza. Ayani kaza kaza. To wannan zance ne na mutane suna yin shi don kansu ra'ayin kansu ne. Su haka suke gani. Ni ko ba ni ganin haka. Abubuwan da ake faɗi man da haka suke sai da yanzu na kai iyaka ta. Ina fane ne idan na baita musu lai. Dubu kungar da tsalle ko baya in tulluwa da giya in za ka dawa in yi kazanta duk dai rafane masu son tsafta duk dai su banni ba har yanzu abin Allah ne. Allah ko ba abin da ya dame shi in ya baka ya baka ko me za ka je ka kai. To Allah ya mamman shata akwai ɗanka yana nan.